Shin kai ɗan jihar Kano ne? Muna da tambaya a gare ka. Me ka fi so tsakanin Kano da buƙatar ka ta ƙashin kanka? Me ka fi so tsakanin Kano da jam'iyyarka? To fa idan ka fi son buƙatar ka ta ƙashin kanka, za ka iya sayar da Kano ranar zaɓe. Idan ka fifita jam'iyyarka, to za ka iya zaɓen bara gurbi. Idan kuma ka fi son jihar Kano, ka fifita ta fiye da komai, to za ka iya zaɓen Abba Kabir Yusuf a ranar zaɓe. Mun ci moriyar jihar Kano, lokaci yayi da za mu saka mata. Mu zaɓa Abba Kabir Yusuf, Abba gida. A ƙarƙashin jagorancin wanda ya fi kowa kishin Kano, injiniya da Rabi'u Musa Kwankwaso. Abba ya rubuta, ya karanta, kuma ya fitar da hanyoyin mai da Kano sabuwa. Mu shiga wurin zaɓe da tunanin gyara a zuciyarmu. Mu zaɓi jam'iyyar NNPP mai alama kayan marmari. Shikenan mun gama. Abba Kabir Yusuf zai sauran.